Allah da shege nake. Ai da za a yi wanga sawun wannan sawun da ya miƙe haka wallahi shi ya ɗauka mawa ko ina zai kai ni wallahi sai na an so wayata. Akalla ta kai kilo 3. Aljanni ne ya ɗauki wannan har ya shiga gidan nan da ita amma. Ai gidan nan, ai tun da sawun nan ya kawo na har gidan nan. Wallahi sai an fito da wayata. Assalamu alaikum. Hai. Wallahi na haƙa ummacin an haura ta katanga. Wait. Ai waye ta hito. Assalamu alaikum. Wallahi sai na haura ta katangan nan. Dai duk hukuncin da za a maka. Da gaskiyar tawa ka ci mun kula haka mai gida waya ta za a hito min ita nan gidan kai in don bana kai zuwa da shi haka wace irin waya za ta zo cikin gida aljana ce halan waya da gaskiya ta nan naga shawu ya biyo tun daga kashe yan babu nake bin sawun waya ta har cikin gidanka to wace irin wace kalma ce gidanka wadda warke da sawu wace irin waya ce aljana ce halan ko ko ta take ita waya a hito man da wayata waya kai to wai ka kusa abin da a hukuncin ka zo ka lika mutun gida ba tare da izinin shi ba baka san yan zarota sun hito ba wallahi zan hada ka da su ma rashin mutunci akan wayata ko dan zururu ne wayata kenan ba za ta hito ba me gaskiyar ka san abu ka san da hukuncin ka lika mutun gida ba tare da izinin shi ba kuma akwai ali ciki su matriculous shi wannan sai ya zan biyo sawun wayata har gidanka sawu kamar bai mu magana sawu a cikin gidana tunda waya dai ba ta take yi ba magana sawu duka jaye shi yanzu kai babu abin da dace da kai kawai illa kawai don wanda ke tara doka abin da ya kamata da shi kawai aikin hukunci daidai abin da aiki saboda haka kai jona wani to ka fito ka ni Nana babanki ne fa ka ke tuwa da yayi a to kallayi ba ka bincika ba yin kan ba a otuwar shi kuma ka bije ki kuma ka waya shi ka gani ka ce wayata ka bincika mun wayata ka kiya gashi ɗarka ta ɗauka ka ki bincika mun wayata to yanzu bugun da ka mawa Allah ya sa